Tabbas ana sa rai Abubakar Shekau ya rasu amma kuma ana ƙoƙarin gano inda gawarsa take. Labari da ɗumi-ɗuminsa a game da mutuwar shugaban kungiyar Boko Haram wato Abubakar Shekau, wanda yanzu haka sojoji suna kan bincike akan labarin rasuwar ta shugaban Boko Haram din. Mai saurare gyara zama domin jin cikakken wannan rahoto da muke dauke da shi akan yadda sojoji suke binciken wannan mutuwa ta Abubakar Shekau din, inda aka ce yayi kunar bakin wake ya kashe kansa. Amma kafin nan da Allah ku dangwala mana alamar subscribing sannan ku danna kararrawa domin haka ne zai ringa baku damar samun labaranmu da bidiyoyinmu a koyaushe da zarar mun dora za mu sanar da ku. Ga cikakken rahoton. Rundunar sojojin Najeriya ta ce tana bincike game da rahotanni da ake cewa an kashe shugaban kungiyar Boko Haram Abubakar Shekau. Ya zuwa yanzu ba a san inda Shekau yake ba tun bayan samun rahotannin da ke cewa ya mutu sakamakon wata fafatawa tsakanin dakarunsa da kuma kungiyar nan ta ISWAP wato ISWAP wadda ta balle daga jikin Boko Haram din, wato da Boko Haram kungiya ce guda daya amma wannan ISWAP din ta bare inda suka samu wata tsaniya suka zama kungiya guda biyu amma ita ISWAP sunanta, inda wannan kungiya take ikirarin ta kashe Shekau din a fafatawar su. Mai magana da yawun rundunar 'yan sanda sojojin wato Birgediya Muhammad Yarima ya faɗa wa wannan gidan jarida na BBC cewa suna bincike kan lamarin amma ba za su ce komai ba har sai sun samu cikakkiyar hujja game da mutuwar tasa Abubakar Shekau din. Wata kafar labarai mai majiya daga hukumomin tsaro ta ce ta fara rawaito mutuwar ta Shekau a faɗan da ya barke a dajin Sambisa da ke jihar Borno. 'Yan Najeriya da dama na murna da labarin mutuwar na Abubakar Shekau din shugaban kungiyar Boko Haram, musamman a shafukan sada zumunta a halin yanzu. Kungiyar Boko Haram da ISWAP wato ISWAP sun sha fafatawa kan iko da wasu yankuna a cewar kamfanin labarai na AFP. Sai dai da alama ISWAP ta fi karfin iko inda take kai mummunan hare-hare kan sojojin Najeriya. An sha bayyana kisan Abubakar Shekau a baya amma yana fitowa ya karyata kisan nasa, sai dai a wannan ne karan farko da rahotanni ke cewa mayakan wata kungiya ne suka kashe shi ba jami'an tsaro ba. Shekau ya zama shugaban kungiyar ne na Boko Haram bayan da 'yan sanda suka kashe Muhammad Yusuf a shekara ta 2009, wanda shine asalin wanda ya kafa kungiyar ta Boko Haram a wancan lokacin tun zamanin shugaban kasa wato Umar Musa Yar'adua. Tun bayan nan an kashe mutum wato 40,000 yayin da sama da miliyan 2 suka tsere daga muhallansu a tada kayar bayan a arewa maso gabashin Najeriya. Kawo yanzu kungiyar ta ISWAP da Barnawi ke jagoranta bata ce komai ba kan mutuwar Abubakar Shekau din. Haka zalika ita kungiyar Boko Haram wato bangaren Shekau kenan, su ma basu ce komai ba har yanzu akan wannan batu da ake yi. Mai bincike kan kungiyoyi masu ikirarin jihadi a cibiyar Tony Blair Institute da ke London wato barista Audu Bulama Bakarti ya ce ba abin mamaki bane idan aka tabbatar da mutuwar Abubakar Shekau din. Kusan shekaru 4 kenan ana gwabza fada tsakanin ISWAP da Boko Haram don sun kashe kwamandojinsu na junansu wato ɗaruruwa. Akwai lokacin ma da suka kashe kwamandoji sama da 200 a tsakaninsu, a cewar wato Bulama Bukartin. Ya ce a irin wannan faɗan ne kuma aka kashe Mamman Nur na hannun daman Muhammad Yusuf, wanda kusan tare ma suka kafa kungiyar ta Boko Haram din. Barista Bukarti ya ce dole jami'an tsaro a Najeriya su zama cikin shiri ko ta kwana saboda faɗan faɗan na iya ƙazanta
idan aka tabbatar da cewa ISWAP ta kashe wato shi shugaban kungiyar ta Boko Haram Abubakar Shekau. Haka kuma idan abokan gabarka biyu suna fada, kai kuma ka samu dama ka je kai musu rubdugu, sai ka yi masu kwab daya kenan, inji wato Bulama Bukarti. Mai yiwuwa kuma wannan fadan ya kare yanzu, ƙungiyoyin biyu suna iya haɗa kansu su ƙara ƙarfi, inji shi Bulama Bukarti. Barista Bulama Bukarti ya ce a iya bincikensa yana ganin akwai dalilai masu ƙarfi da ke nuna cewa wato shugaban kungiyar Abubakar Shekau ya mutu, amma duka ɓangarorin biyun ba su ce komai ba kawo yanzu. Babu shakka tun da dai wannan abu yake ta faruwa inda ake yada wannan mutuwa ta Abubakar Shekau, babu shakka tun lokacin da ake bayyana mutuwarsa, wannan wato barista wanda ya shahara wajen bincike akan irin waɗannan lamarurruka bai taba yadda da mutuwar Abubakar Shekau din ba sai yanzu. To kaga kuwa babu shakka wannan abu yana dab da faruwa, ko kuma mu ce yana dab da iya zama gaskiya akan cewar wato shugaban kungiyar na Boko Haram Abubakar Shekau din ya rasu. Kamar yadda muka kawo muku rahoto inda shi kuma Datti As-Salafi yake ganin cewa da masu iko da tsaron Najeriya sun so su kashe Shekau tun a baya, da sun kashe shi bayan ya silale daga garin Maiduguri ya gudu Kano lokacin da ya buya a cikin birnin Kano kusa da gidan tsohon IGP of Police wato Hafiz Ringim, yana jinyar harbin bindiga na tsawon shekaru 2, wanda ƙarya ne a ce ba a gano shi a wannan gida ba a lokacin, wato inji Datti As-Salafi. Sannan Datti As-Salafin ya ƙara da cewa da masu iko da tsaron Najeriya sun so su kashe Shekau tun a baya, da sun kashe shi a ranar da sojoji suka kwace iko da babban sansanin Shekau na Sabilul Huda da ke yankin Farisu a cikin jejin Sambisa, lokacin da suka isa Cham Zero suna dabda kama shi wato shi Shekau din, sai umarni ya zo daga sama cewa su ja da baya ka su sake su taba shi. Haka zalika Dr. As-Salafin ya kara da cewa ana so Shekau ya rayu ne kawai domin akwai manyan maciya amanar tsaron Najeriya waɗanda suke cin gagarumar riba da rayuwar Shekau. Muna roƙon Allah ya sanya su kau daga wannan aƙida tasu, in kuma ba haka ba Allah ya tona masu asiri. Babu shakka shi kuma Datti As-Salafi yana ganin cewar babu shakka Shekau ya kawo yanzu ne tsawon rayuwar nan tasa, saboda gwamnati ce take so ya zauna a tsayin a rayen wato wasu daga cikin gwamnati, ba wai gwamnatin gabaki daya ba, inda wasu suke amfanuwa da wannan suna nasa, sukan mori wannan suna nasa wajen karɓar kuɗaɗe da sunan tsaro ana yaƙi da Boko Haram. To mai saurare dai, kamar yadda kuka ji dai wannan rahoto ne yanzu haka muka hada muku shi, inda muka rawaito muku inda kuka ji yanda aka tattauna da BBC cewar sojojin Najeriya suna nan suna bincike akan mutuwar shi Abubakar Shekau din, amma har yanzu ba su tabbatar ba, amma dai bisa binciken da ake yi Abubakar Shekau din babu shakka ana tunanin cewar ya mutun da gaske, saboda shi kansa Bulama Bukarti ya ce abu ne mai yiwuwa a ce Abubakar Shekau din ya mutu. To dai idan ya mutun babu abin da za mu ce sai dai mu ce Allah Ubangiji ya ƙara kare mu, ya kuma ƙara kawo mana ƙarshen dukkan wata ƙungiya mai neman tashin hankali. Mun gode masu sauraron mu bisa sauraron mu da kuke a kowane lokaci. Ku dangwala mana alamar subscribing, sannan ku danna ƙararrawa domin haka ne zai ringa ba ku damar samun labaran mu da bidiyon mu a koyaushe. Mun gode.